Wannan shine Hushpupi kuma shahararren ɗan damfara ne. Ga wanda ba su sani ba, Hushpupi ya taso a gidan talakawa inda babarsa ke soya ƙosai, babansa kuma direban mota ne. Bayan ya ɗan girma ya zama saurayi, sai kawai lokaci ɗaya aka gano kuɗi. Yana ta facaka da kuɗi su yi banza su yi wofi, yana hawa manyan motoci. To amma abin tambaya a nan shine, a ina ya samu waɗannan kuɗaɗe haka? To ku saurara ku ji. Sanda yake matashi ya nemi ayyuka daban-daban amma ba su gamsar da shi ba. Sai ya haɗu da wasu ‘yan damfara masu tura saƙon imel na bogi, ‘yan yahu zuwa irin masu businesses individually da kuma larabawa. Kuma sai ya kasance abin ya karɓe shi, har ya samu wasu ‘yan dubunnan daloli ya warware ya yi fresh da shi, amma duk da haka abin bai gamsar da shi ba. Sai ya dawo ƙulla alaƙa da manyan ƙungiyoyin businesses da masana'antu a ƙasashen waje irin su Amurka da kuma Dubai. To a lokacin kuma 'yan sandan Najeriya sun ɗauki mataki, an fito da task force ɗin nan da ake kira SARS kenan, waɗanda suka jawo rigima SARS. Sai Hushpupi ya tattara 'yan kuɗaɗen da yake da su ya tsere Malaysia. Zuwansa Malaysia sai ya samu abubuwan da ya rasa a gida Najeriya, kama daga VPN da kuma network mai inganci. Hushpupi kuwa ya bunƙasa harkarsa, amma duk da haka abin bai wadatar da shi ba, sai ya ƙara komawa Dubai. Zuwansa Dubai ke da wuya, sai ya ɗibi yara sa taya shi aiki. To a lokacin kuma sai ya dawo targeting ɗin manya-manyan businesses. Akan yi isani akan a rana yana samun $1 miliyan zuwa $5 miliyan a rana fa kacal. Hawa motocin alfarma, gidajen alatu da jin daɗi, kayan sawarsa kuwa na musamman kamfanonuwa suke yi masa. Saboda kuɗinsa ne ma ya sa ya samu mabiya a shafinsa na Instagram kusan miliyan 2.5 ko fin haka. Kamfanonuwa irin su D&G, Rolls-Royce, Gucci da kuma Fendi duk sun haɗa kai da shi, da celebrities irin su Davido duk yaran shi ne. To a lokacin kuma FBI, ƙungiyar binciken manyan laifuka na Amerika, sun kama wani yaronsa. Suka tuhume shi sai ya ƙi faɗar komai, sai suka duba wayarsa, sai suka ga yana yawan yin chat da Hushpupi ta Snapchat. Sai suka fara tunanin to shin wane ne Hushpupi ɗin nan? Suka bincika sai suka ga yana da miliyoyin mabiya a Instagram, kuma ya rubuta shi real estate developer ne a jikin bio ɗinsa, wanda hakan ya sa ba su da hujjar kama shi. To amma kamfanin Fendin nan da ya fi so shi ya yi sanadiyar canja komai. Yayin da birthday ɗin shi ya zagayo, sai suka aiko masa da kek da gunkinsa a kai. Da wannan hoton FBI suka yi amfani, suka san rana haihuwarsa, suka binciko wata tsohuwar visa da ya taɓa yi a Amerika aka hana shi. To a cikin wannan visa akwai duk bayanansa a ciki, wanda ya taimaka wa FBI suka binciko duk sirrikansa da bayanansa. Wata rana yana bacci a gidansa na Dubai, kawai kwatsam sai 'yan sanda suka banko gidan nan suka kama shi. A lokacin sai da suka kama dalar Amurka miliyan 40, wayoyi 47, laptop 21 da motocin alfarma guda 13. Kotun Amerika daga ƙarshe ta yanke masa ɗaurin shekaru 11 a gidan yari da shi da sauran mabiyansa. Allah ya ba mu wadatar zuci. Amin.